الحمد لله رب العالمين، حمد الداعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر اقواتها واجلها بقوله كن، والطفى لهم الدين الحق حيد بنفسه بالالوهيه والربوبيه. وقال تعالى شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولي العلم قائما بالقيس لا اله الا هو العزيز الحكيم. واشهد الخلق على انفسه بقوله الست بربكم، قالوا بلى، فشهدوا على انه ربهم. واصلي واسلم على خير خلقي محمد بن عبد الله صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الاطهار الابرار وخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر واسمه، وعلى سائر الصحابه وازواجه امهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، اخواني في الله المستمعون والمستمعات، اقدم لكم تحيه الاسلاميه المباركه الميمونه، وهي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نعم سميدا مكتاو أن مجلسي ميتوبان البركة مجدا ندى كراتم نسونا نسو لتافن شيخ مانا وزير الفاضل أبي زيد عبد الرحمن بن أحمد مندى موسى نشيدا البرازي. إن شاء الله اليوم لم كرنتونا لتافي ناسا نسونا وسائل المتقبلة موسى ترى إشغيني من تودا تقيتي شو أنه معلم للتابي وزير الفاضل عبد الرحمن بن أحمد نقوم سنشداء البالازي يقصن تي أصلن قبن سينا أصبقه طباني أما كما واندا مقبسان تدا أندلوس نقوم أكا تنظاتا أقبسان تدا تيوا سفينت وانن قصا وانن قريشي واندا أما dukta shi yana kusara cewa yana kusara alfazazi garin su yana kusara alfazazi to kusara nan gari da yake dukta a cikin garin take kusara garin yake sai saki cin shida alfazazi ma kusan wannan gari alfazazi ke sai aka kusan shi da alfazazi wa kowa ya san shi da wazir alfazil Abdurrahman bin Ahmad ba wanda kuma muka ji garin shi yana kusa koi daba ne wannan kafsan tara Andalus wanda kuma shi an hafi shi ne a ƙarni na shida bayan fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarni na shida shekara 600 kenan shekara ta ɗaya shekara ta biyu shekara 100 shekara 200 shekara 300 haka haka to 600 a ƙarni na shida nan aka fi shekara alfazazi ƙarni na shida bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anna muka ji sunan littafin shi sa'ilul mutaqabbala wanda muka san ta da 20 ne wanda kuma dalilin ma da yasa wa kowa san ta da sa'ilul mutaqabbala ba 20 ne da ake ce mata abin da ke ciki yayi daidai da a ce mata 20 ne mun ce su laraba nan kan sun ce 20 ne ko suka ce 20 ne shi wasu baitoci ne wanda baitocin nan za ka gamsu cewa idan za ka dauka dan harafi harafi na littafin harfi da alif harfi ba harfi ta zuwa ga ya idan ka lura za ka yi ga ya ka zuwa dango dango za su samu maka dango a shinka ba ka shiga wani cewa harafin nan za ka iya ga ka ga dango daya biyu uku hudu biyar haka ka maka shiga wani babin ko ka je wani harafin kana kaiwa da shinka za ka ga wani a ta harfi ba ta iya za ka iya ga ka sami shi na ashirin amma akan samu wanda zai dan yake da ko bi ko uku ba dai kai ko kusan da ta gaba ina so ya kai 30 kenan amma dai zai dan gitta daga dan uku ko dai ɗaya ko biyu shine 20 ne to shi wa idan mun ci ka za mu samu ka amma dan yawanci ya fi a 20 20 ne idan za ka iya kafin ka san wani zai keta ne ko da ɗaya wani aiki ne to yana akan an samu ka yasa ake kiran tara 20 ne ko aka san tara 20 ne
أماكو والد تافي وانا نظام قتشو عالتاني تخميس الوسائل شو كما موتي مو وسائل المتقبلة كما أنتي تخميس غشنا المتقبلة تكما سبديا ميسا أي دليل ديس أكا تشاكا نظام نظام قتشوة أي وانو مال الميني شك مال إمام أبو بكر يسام شمي أوقر تايك أوقر مسا هل إذا ما نتشوى جاكاكا أبن ذيك ألا أيا أبوا بيتكي لشي تنتفنا شيني ميلي جاكا تشوى لا يبيوكو في حبيا أما أيتا بيتكي لشي جاكا أتشي أهوكو إبادة الله بالمدوء لا نبي الله قال إنا المو شكنا سواني سأتي عميل لإرشاري بار موحلو حبيب بمبي أصدق قلوبين نبو وما شكمان أبا قتل نحبان بيادا هذا توا خليلي أوجابي أما با إمام الفارزية فتوانا خليلي أوجابي المأسر بونزلا دنبا دي إمام أبقى نيسا دي أكشكوي أحقو إبادة الله بالمجد الأولى نبي الله أعلى دينانا مبو دان قصة قصة قصنا وان دان قصة نشيدا سلغ البيت كو عزيز البيت وان إدام ملو على مصنوع نان سلغ البيت عزيز البيت نيا إلمان أودي وهكا وانا أبو بكر وانا أبو بكر محمد بن مهيب شميناش كوكر يحدا غن دي رومان إدام ماكا غن دي فتا نانا إمو عرفالي زكا تيما جتليني فردين تزي حدا سوكا دي سنتو فرقود ومشي يفتا أكرم بيه مغانا تهارا ومنزلا غن إمو عرفالي زكما أحوك إبالي نبي مدر أولا أولي بذي غانا توا نعومي أكا سنتو أنا تفين سدنين كتنا سيراكا سنتو سرب ba bamban ki ba kai ko kuma idan ka bincika ne zaka ci washi amma gyara shi to Sheikh Malam Abubakar Muhammad bin Muhib yake cikin Afirka da cikin yankin Afirka yazo ya kara wasu oban zai kara tene ma muka samu ilmi haddan go biyar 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 da shi ya kara ta to daga 50 aka samu cewa takhmisul wasa'il mutaqabbala wanda biyar ne amma aka canza ta وسائل متقبلة ترى بيان بيان إذا أجيكم ترى تخمس الوسائل المتقبلة ذليلي كنا كما مالا الفارزي شيخ وزير الفاضل أبي زيد عبد الرحمن بن أحمد يفارل توا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله مكفاك راتومي رحمة مجنقي وصلى الله على نبي الكريم سيرا دعمنتي شتبتا رمضان الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أهل التقى والحلم ما هذا صابان سر آلا ينسى ما أبو تاثر على لكم أقري درد عن الله تبتغيس ولم فرد حرف الحمزة حرفين حمزة حرف الألف كنا تيوى خالي لي أوجا بلموها صابي وأنزيلا ولا تبكي أنا خيبه متهوال وأكرم به مغنان تهره منزيلا أحق إبادة الله بالمدد والأولى به الله على الجنان مبواء بين عظيم القدر بالحق مرسل ألو به مركنا طفلا وينهال فلله منه وهو أعلى وأكمل ومن الإرشاد العباد موهال بهم بأسرار القلوب منبا أبدا نتا فيدا أمانا سادة تنفاصا سبيزا قال خلق لنا وشدات يا حفظا منه لمن شاء أمداتا ملغ سل الله بدءا وأوداتا به يلتم ذكر جميل ويبدأ جوا خليلي يؤجب المحسب وزنا cewa kalilayya ya ku bada dai na biyu wannan bayani akan wannan kalilayya cewa bada dai na biyu shi kuma na Abubakar Muhammadu bin Wahizan wanda cewa shi kakar wayannan to shin me yake rufe da wannan bada dan nashi an fara magana malamai wasu malaman suka ce ah
خليني لقيت ولا ديفيو حكي زوجي عايز سوني أبو كان تفيا وانا سوني أبو كان عايزي كم أبو كان كاني زو وانا زي زي كارا يسارا أبو نزاعي حكي فلتش عكا إني فاقا ناكا لا زي ما كان يشتو عايز سوني أبو كان عايزي سوني برا لين ناكا خلي لين كنا وسمع عندك أي خلي لين شيني دوتن سا كم أبو بوتن سا سوني خلي لين ناش tunda doki ta ta dau hanya annan wani za ta shi kuma abun butu da dinga mutuwa idan naje kaza zan je kaza ko sai kaza da kaza ko ta kuma yana tuka ta ta dina tuka ta dina ina da ita shi kuma duk ya ga tsara dai jocin din sa ta kaddan shi na gan in an zaga tun za abu ta hanya kaza da kaza da kaza shi ko zai dinga kowa ta hanya ta dace aka ce ai shine abokan aikin kuma suka ce a'a ai koyi magana mai sauki khalilayya abokai biyu baladai to kai su ne yana da wasu abokai ne biyu ya magana da cece musu baladan shi kai wasu malaman suka ce abu na za a yi kina duk wannan muka dauka idan khalilai ne ana da nufin kai abokan aiki ya ce musu uja ku karkato ku zo ku ji da ce dai abin zan faɗa muku wanzila ku je ku sauka biya muwa sabi a wani guri min su da muwa sabi wanda wani guri da suna ma sabi ya kance a gagan makaike kusada haifi mina wannan gudun yake to sai ya ce musu wala tabiya alhafihi mutahawwala kada ku nema mu juya in ba dai haifi mina ba da su dama inda yake so dai su zo kenan ko ya dai musu misali ne don sun je nan wani majuya majuya ne za su bi kada su ta can to wata can haifi mina kawai za su daga shi ne majuyan nasu daga shi kawai da zai tabar da su haifi mina din nan kawai abin da ya ce ma kalilan shi ne wani kuma haifi mina din nan malam ya kaga jima mata ya ce kai wai wa aka gan bihi magana ta haga ku manzila wai me ya fi kuma bihi da wannan haifi mina din kwandina shi kenan ke zana a mamu alfarazi za ka ci a gaba domin cewa wannan guri akwai wanda ke bishi girma a gudun zama magana a wurin zama aka inda bi girma babu domin cewa a hakku ibadan lahi bil mari da wani ula ne mun alfara zike na ko ga amada a wani wani zai gane ba amma cewa wancan shi za a ɗauko a faɗa kafin wancan shi ya faɗa cewa an gan bi magana ta ruhu manzila me ya fi girma da gudun zama da shi domin cewa a hakku ibadan lahi bil mari da wani ula ne mun alfara zai kuma ya da shi yace domin cewa mabicin tantan bayan Allah da girma dokaka shine fataha rahu manzila ya zabe shi a gudun zaman shi in wata a ce akwai wurin da bai girma ai ko kuje ga masu ki ne za a ce ki kai ka kai me kai ta girma ai kan hawa kayan saki kai bun kuje za ce to dan tane nan masaukin fa manzan Allah ya mai shi masaukin shi shugaban halitta wai a ce wani gudun kuma bi shi kun san ba za a taɓa samun ba wannan kai ake faɗa kai ana faɗa ne a na duniya kenan kuma idan za a je gudun da mutsin gurin mummanci ne ma ta an san mummanci da gudu kuma zan Allah ya zaɓe shi gudun sama to anan mun ji cewa an samu wani irin saɓani ba a san ba abu ya tafi da kyau shi ya faɗa wa gudun bi maganar ta hawa hannun jira imam alfara za a ce a hakuri ba da laifin madubar ula shi ya zaɓa wannan guri gudun zaman shi domin cewa kai kada ba ka ta wani Allah sallallahu alaihi wasallam ne ka dai musulkin shi amma ka husnu dan tadda kai cewa manzo Allah ba nabiyu shi annabi ne lahu yana gare shi mu bawo wani masoki nan ga Allah sallallahu alaihi wasallam a siffanka maka ita a siffanta maka ita aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hu a aljinna ne shi to ma ka ji masokin shi mafi ɗaukakan aljanna ta ne ba wai ta biyu ta ɗaya ba ta biyu ta uku ɗaukakan aljanna ta ta sa da ta can sama to wannan ka kashe ai wannan ne kadai masokin manzon Allah to gashi wanda ka kan sa mai ma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna shi nan ne masokin shi ka ji ka kasta kai nan ne masokin manzon Allah wani ta bari ce mana nabiyuna azim malakal ghibla ki musa luyu alubiye mazkana tabulan wayuna hadu
فلله منه وهو أعلى وأكمل من لإرشاد العباد موال بإصرار القلوب منبأ سوى النبي العظيم القادر بلا حيك مرسل سوى النبي محمد يا قصنتي النبي نيمي كرمان ترجع كمرسل بالحيك أنا أكوش نيوبادة أبو نغفك كيف تتكشي كباش كبي وانا الدين كبي دي إمام أبو بكر محمد بن مهيب كبي وانا الدين دوما الله بباني دوما أبن دا زيك آغا تبتا مكا داكا كغاني شيني وانا الله شيداما ناكا بياني يؤلو به مذكرانا إفلان وينهد عن شاير dan dalilin manzon Allah lokacin da manzon Allah yake yawo ko wanda aka tabe maka ko a dukkanin annabawa to bunta ne a cikin mutane ko shi manzon Allah amishi lokacin mu boye ga wannan tana a ko shi yawo zullakati muna neman a ci muku a manzon Allah yana yawo lokacin da Abdul Muttalib ya dauke shi yace ya Allah ka shayar da dukkanin mutanen garin maka dan albakacin wannan yau kuma Allah ya shafi tas ke ku gani kika annaba akwai wanda Allah ya mishi haka to manzo Allah shi kuma nan ma yana karin Allah dan a ciya kuma bayan ta ne yau ka Allah to nan yana karin kuma har to yin har da lokacin da Allah ya zama zalimi lokacin da yake makena to an musa yau yana karin ba wani kafin da yake shi kuma ba zai iya kafin kafa ne zai yi gaba da shi to nan manzo Allah kun ga zama jalmi ya ji kuma kin yanzu akwai karfi a cikin shi lokacin da manzo Allah ya girma ana mashawwa da manzo Allah kuma addu'an da manzo Allah ya Allah ya sako da ruwa guwa kaman ba ki kwai da mutane suka nema a wukan musu kafin su koma waya sako sun jika cikin wa ko aka nema wannan ko manzo Allah ya aka da ta ayan Allah ya sako wannan ya juya hukunci annaba akwai wanda Allah ya washe wannan babu sai manzo Allah dukkan cewa bil haqqi musalan din ne falillahi minhu wa ala akmal falillahi iko ya tabbatar Allah al ajbi kuma na iko nuno saboda albarka manzo Allah Allah ya ba mu to huwa ala mun ba manzo Allah shine mafi daukaka kuma akmal shine mafi dai cika ga mutane ba tuka kuma manzo Allah shine mafi cika aminu da irshadi ibadi mu gama muku kai anan ka gane kai manzon Allah shi aminin ne da irshadi kulubi mu manzon Allah ya kasance mu halin shi mu zaune da irshadi ibadi mu ne shi da tadda bai inda idan an ce mu zo shi ne wanda aka kebance shi da cewa abu kadai shi kadai Allah ya ba shi wannan baiwa da kuma cewa shi zai abu kaza kuma cewa ko kila mutum mai karfi a Allah ya bashi mai tsanda zai iya kama ko su irin mutane ne kama wannan tun da Allah ya bashi karfi ga shi Allah ya bashi mazo din to shi kadai zai iya in mai karfin ne Allah ya bashi cewa karfin zai iya kama wannan mutane Allah ya bashi mazo din shi ko kuma kai kadai Allah ya baka mazo din tsawo za ka iya samu ka tabo guri ka amma ba wanda kuma zai iya kai kuma za ka iya to amma to shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mazaunin gudun shi ya tadda bai ne shi ya tadda su ne in nuna musu hanya da tarate shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kai Allah ya ba wannan ne shi ya tadda bai fa ba a lokacin kadai ba ai wasu annaba su ma sun shiga ta amma fa nan lokacin da mutane sun kai halaka sun kai gagab ga su ga layin mutane kai zanga za su gaba suka zama wuta gefe gefen kana gefe na akwai fadawa za ka yi gwagwanka a ɗanzu Allah ya zo domin Allah ya ce wa kuntum Allah ce ba hufukatun nan na kukun kan ce kuna gefe raɓin ramin wuta ne fa ran Allah ya zo yi shige ta da ku nuna muku hanya da tarace abin da ya zo kenan saboda jin ƙancin lokaci da abin da ya faru gaba a nan za mu dakata subhanaka allahumma وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد ربنا الفاتحة